Baba! Yalla mai! Mun dan samu wani rashin fahimta ne. Shine muka tafi shagon magani ta. Kai kaga kai mana hiru. Kai kauran suna a gidan nan namu. Ko da yayi kansa bayi da wani korafi sama da kai. Abun kunya yayi sai ita ce abokiyar lalata kama. San wannan bai ba gaskiya bane abin da ake faɗa. Domin Sarona kawai. Waye ga maka haka ne sunanta? Saraswati din ce ta koma Sarona? Ko ko saboda tsabagen yake aya ne ta sa Zumudi yasa ka canja mata suna daga Saraswati zuwa Sarona? An ce mana kun dauki tsawon lokaci kuna heke aya ku tare da kai da ita. Kwarai wannan magana haka take yallaɓai, domin dama ne aikin dare nake kuma sau da yawa ina ganin su suna fita. Har ka ga yana wani riko mutane ko kunya ba sa ji.